na rasa rayuwar ɗana. Ko za ku iya jawo min da rayuwar? Wannan bala'in da me ya kama? Ba za mu iya ci gaba da yadda da yaudar da kuke mana ba. Dukkan wani abin da ya faru ne bisa rashin sanin hukumar ƙasa. Na san dole ne a rasa rayuwar ɗaya daga cikinmu. A'a Sagir, ba na son in rasa ɗaya daga cikin ƴaƴana. Isa na ki mutu yanzu. Koyan nan, ni kaɗai na rage. Gidana tun da ya fita ba a raye, ba a mace ba sani ba. Babu abin da za mu ce Baba Gana Umaru Zulum sai godiya da izinin Allah, kuma wannan abin da ya faru shine na farko na ƙarshe a wannan jiha tamu.